Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ni a daidai wannan lokacin. Yau muna cikin kawo muku littafin mai suna Zayyad da Ziyan. Zai fara zuwa muku ne yau, insha Allah, da daddare misalin ƙarfe 9 zai ke zuwa muku a kowace rana. Zayyad da Ziyan dai labari ne mai ban al'ajabi da kuma ban dariya da kuma ban tausayi. Ku dai ku biyo mu, kar in cika ku da surutu, mu faɗa cikin shirin. Kwance take ta rasa abin da yake mata daɗi. Duniyar ma ta ji ya ishe ta. Ta rasa ya za ta yi da ranta. Ta mirgina ta nan, ta mirgina ta nan. Wannan wani irin ciki ne? Wannan cikin na Allah ya sauke ni lafiya, in haife shi lafiya. Ta can wani ɓangare ji kai ana, altine, altine, na'am inna, ki fito mara kunyan yarinya, kin je kin shiga ɗaki kin rufe kanki. Me nufinki? Waye zai miki aikin gidan? Wa zai miki gyaran gidan? Ko kuma waye zai miki girki? Allah sarki inna, yau bana jin daɗi. Allah rufe min baki. Kenan nufinki ni zan mana aikin gidan? Ko ni zan miki aikin gidan? Allah fito, a kanki aka fara ciki ne da zaki ce mini ba kya jin daɗi. Yau cikin na ne, na rasa me yake min daɗi. Ke ta dama, ki fito ki ɗora mana abinci. A haka tana aikinta, tana jin abin da take ji. Can tsugunawan da za ta yi, ina ba za ta iya tashi ba. Sa ihu ta yi, ni fa ba na son shirmen banza. A kanki aka fara ciki ne da za ki ce min ba za ki iya tashi ba. Ta ce wallahi inna da gaske nake yi, ba zan iya tashi ba. Wallahi wayyo cikina, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kan ka ce kwabo jini ya balle mata. Aiko da ta fito ta leƙo ta gani a gigice, ta je ta dinga kiran maƙota. Ku zo ku taimaka min, surukata, wayyo Allah na, ku taimaka min. To dama kowa ya san halinta, ba ta da daɗi, ba ta ragawa kowa inna. Kowa tsoronta yake ji. Me ya faru inna? Wallahi altine ne, ban san me yake damunta ba. To mu je mu gani. Aka je aka ganta cikin jini, kan ka ce kwabo ta suma. Aka je gurin wani mai maganin gargajiya, shi kuma mijinta ya riga da ya tafi jeji, mafarauci ne. Tun da ya tafi kimanin tsawon sati 2 kenan bai dawo gidansa ba, bai ma san a wani hali suke ba. Can maƙociyarsu take cewa in zan ba da shawari da maganin gargajiya da za a karɓo, me zai hana a kai ta asibiti? Ke 'yan nan ki kiyaye ni, ki dubi idona sarai, aihuwa ƙwaya ɗaya sai da na yi 10, kuma da kaina na haife su, a gida na haife su. Don haka yau ba za ki kawo mana wani ƙaƙale-ƙaƙalenku na 'ya'yan zamani ba. Ta ja bakinta ta shiru da ke ta san halin inna. Ta fita ta je ta gaya wa mijinta. Mijinta ya ce, ke ma kin san halin wannan masifaffiyar matar. Ba yadda za ta yi ba, sai dai Allah ya raba wannan baiwar Allah da cikin nan lafiya. Ta ce amin. Ana haka kan ka ce kwabo ina ba za ta iya aihuwa ba. Mai maganin gargajiya ta zo ta yi iyayenta take ce ina ni fa wannan abun ya gagare ni, da son samu mu tafi asibiti, saboda maƙotan ƙauyenmu nan akwai asibiti, mu je mu ko za su iya. Ta ce ni ko me ku yasa kuke ce min mu je asibiti, shekara nawa ana aihuwa a gida, ki yi haƙuri, aihuwan da na yanzu ba ɗaya ba ne, ya kamata dai mu kai ta asibiti kar mu rasa ta. To ba dai da son ranta ba, saboda sun fi ƙarfinta, wannan ya faɗa wannan ya faɗa, kar a ce ba ta da imani, amma can ƙasar ranta ba ta so hakan ba. A kanta aka fara aihuwa ne da za a ce sai an je asibiti. Aka ko ɗauke ta
aka kai ta asibitin ƙauyensu. Ana zuwa cikin gaggawa suka samu likita. Gashi matsalar ba na wannan asibitin ba ne, amma dai sun ba ta taimakon gaggawa har ta samu ta sauka ta haifi 'ya'yanta guda 2. Alhamdulillah ta haihu. Aka zo, inna albishirinki, ta ce sai me, albishir ɗin me kuma za ku min, na me? To surukarki dai Allah ya yi ta sauka ta samu 'ya'yanta guda 2 maza. To sai me, don ta sauka ba dai ta haihu lafiya ba? Da ta haifo 2 da ta haifo 1 duk ɗaya ne a wurina. Likitan ta girgiza kai ta ce wannan wani irin mata ce, a zo a miki albishir maimakon ki farin ciki sai ki ɓata rai. Kai Allah ki shirya mu. Ta ce amin. Ta ce Allah dai ya baki haƙuri. Ta ce in ya bani ki haɗa da nawan da nakin duk ki riƙe. Nurse ta girgiza kai ta tafi. Ta je suka gyara ta, suka mata allurai. To jinin da ta zubar ne sai nurse ta zo ta ce wa inna ya kamata a ƙara mata jini. Ta ce to ta baki za a bata ko kuma abinci za a sa mata? Ta ce a'a. Sai daga cikin nurse ɗin ta ce in kin ga za ki iya bata a bakin ma a ebo a bata, sai ki kwankwaɗa ki bata a bakin. Ke 'yan nan ki kiyaye ni, baki san ni waye bane. Ta ce ke ko waye banda mutum ɗan adam, ke ɗin banza, ga kikin tsufa kina dab da rami amma sai baƙar masifa da jaraba, a haka za ki ƙare. Cewar ɗaya nurse ɗin. Nurse ta ce mata ki min shiru, kar ki ƙara cewa wani abu, ki rabu da ita, akwai abin da yake damunta. Suna cikin haka sai ta farfaɗo ta fara cewa ruwa. Inda ta ce sai ku ebo ruwa tafashashe ku bata. Ta ce haba baiwar Allah, anya wannan 'yarki ce? Ta ce ni ban haifi wannan 'yar ba, don haka surukata ce. Ta ce ba kya so ne aka yi auren? Ke 'yan nan ni ba bincike na ce ki min ba, in za ki je ki bata abin da take nema ki bata. Da haka nurse ta jijjiga kai ta tafi. Ta ce to ya kamata a kira mijinta, bai nan, a kira wayarsa bai da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tun daga nan nurse bata ƙara yi wa inna magana ba. Ta je ta yi duk abin da ya kamata ta mata don ta ceci rayuwar baiwar Allah nan. A haka jiki da sauƙi washe gari ta rubuta musu sallama. Ta ce za ku koma gida. Da dai zai fi, saboda na gaji da zaman wannan baƙar ƙaddararriyar asibitin. Ga can aiki ya mana yawa a gida duk mun bar shi. Nurse dai bata ce komai ba saboda inda sabo a 'yan kwanakin nan ta saba da halin wannan tsohuwar. Wannan wace kalar jarababbiyar tsohuwa ne. Kai wannan baiwa Allah tana haƙuri da wannan tsohuwa. Ubangiji Allah ya shirye ta. Ashe inna na jinta. Ta ce amin. Allah in ya tashi shirya ya shirya har da ke baƙar munafuka. Wannan irin ku ne masu kashe aure. Ta ce Allah dai ya kyauta. Ta ce in ya tashi kyauta ya haɗa da naki kyautan ya bayar. Nurse ta jijjiga kai ta tafi. Kash masu sauraro, a nan shirin zai tsaya. Sai ku biyo mu don jin ya wannan littafin zai. To fa, wannan tsohuwar da alama ita ce matsalar wannan gida. Ku dai biyo mu don jin ya shirin zai kaya. Ku danna mana subscribe, ku mana like, ku mana comment, ku mana sharing a group ɗinku na Facebook da kuma na WhatsApp. Na gode da jimirin sauraro na. Ni ce taku har kullum abokiyar hirarku, wato Aishatu Suleiman, wanda kuka fi sani da Maman Akara. Na gode da sauraro.